Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, muna godiya ga dukkanin 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka dinga zuwa ziyararmu daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma waje saboda nuna goyon baya da addu'a a cikin wannan lokaci. Muna tunarwa jama'a cewa a wannan lokacin akwai annoba ta wannan cuta ta coronavirus. Jami'an lafiya a ma'aikatu daban-daban a duniya sun nuna cewa hanyar rage yaduwar wannan annoba a cikinta akwai zama a waje ɗaya da rage zirga-zirga. Ba a san wanda za a gamu da shi a cikin jirgi ba ko a cikin mota. Saboda haka muna kira ga al'umma su saurari waɗannan shawarwari a rage tafiya idan ba ta zama ta larura ba. Muna sane cewa al'umma suna ƙaunanmu, muna sane da addu'o'in da ake yi, kuma mun san ana tare da mu. Amma kamar yadda shari'a ta nuna, waɗannan matakai da ya kamata a ɗauka idan annoba ta ɓullo a cikin ƙasa, a tsaya a kansu. Idan Allah ya mana maganin wannan, a shirye muke a koda yaushe mu ci gaba da karɓar al'umma. A wannan lokaci muna kira ga al'umma su saurari shawarwari na ma'aikatan lafiya, a yawaita wanke hannu, kuma duk inda aka ga alamomin wannan ciwo a yi maza a je asibiti, saboda yana da saurin yaduwa. Bai kamata a ce al'umma sun jefa kansu a cikin haɗari ba. Da lafiyarku da rayuwarku tana da muhimmanci a gare mu. Saboda haka muna godiya kwarai da gaske, kuma muna alfahari da wannan zuwa da aka yi, amma muna kira ga al'umma da su saurari waɗannan shawarwari har zuwa sanda Allah zai kawo mana sauki. Waɗanda suka rasa rayuwarsu a sanadiyar wannan cuta, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka kama cuta, Allah ya warkar da su. Waɗanda ba su kama ba, ga baki ɗayanmu Allah ya tsare mu, Allah ya kare. Allah ya kare al'ummarmu ga baki ɗaya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Mun gode. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.